ai na gaya maka fa kai ko tamadoron uwa. Subhanallah. Abokina ya kake ashar haka? Ina zuwa kamar ya ai ba zagi ne ba. To me kace? Haka na ce kwatamadoron uwa ai ba zagi ne. Kuma ka ƙara maimaitawa. Kwatamadurun uwa shine zagi amma kwatamadurun uwa ba zagi ne. Ai zagin aiki ne. To kuma G-Fresh ya ce kwatamadurun uwa ba zagi bane. Kwatamadurun uwa shine zagi. G-Fresh. Amen. Kano State Material. Waya wani G-Fresh. Abinda ka ji na gaya ma. Yawa. Sa ya ce a gaya muku cewa akwai YouTube channel. Tana nan YouTube channel ta Usman Inna. Za ku ga an rubuta Usman Inna TV. To wannan YouTube channel din fa duk wani haramun da kuka sani inda kun je nan za ku samu. Duk bidiyon da ba za a iya ɗora shi a TikTok ba ma suna can suna nan a jibge. In kuka kalla dai burin mu dai haramun dinnan ta zauna saboda ni ma kun ga wani cimbi nake. Haram ta ratsa ne. Haka ta yanzu yake magana yana layi ma. Ya ce a gaya muku sunan channel din nan Usman Inna TV. Usman Inna TV shigo ke ma ki gaya musu sunan wannan channel din. Zo ki gaya musu. Ya sunan channel din mu ne? Assalamu alaikum. Sunan channel din mu Usman Inna insha Allah.